lami ya za ne mu je mu samu ko bahin yaɗiya ne a kan fagarin ne kawai nan namu sai a hankali saboda gaba ɗaya ba wani ci gaba wani abu nan namu Allah mu samu mu je mu lega mana a wannan yanzu ko yake haram ko mu da mu samu kuwa neman ta zabi hanya kuwa kuma haka ne dan wannan lamarin da mai da haka an gaskiya abin yayi yawa wallahi ka san me ni ko wallahi rabon ma da yanga shinkafa da wake an na manta sabida wallahi kullun dambu ake mana dambun ma wallahi ba kullun ake dora tukunya a yi shi a gida ba dambun ma dai gashi nan ne dai kawai a dai wannan lamarin yan gama gaskiya ni a gannan ko wani da koyi ba ko na buka gida a ba da Allah ba masifa da ba ne cikin ta mu dai kawai Allah ya kawo mana sauyi nan ci mun dai shi yasa nake wa mana sauyi ka san mu yan kauyukan nan ana mana kallon kauyen garori Allah ya kawo mana gwamnati da adalci shi yasa nake gaya muku a koda yaushe idan zabe ya zo a zaɓi honorable dashi waye dashi kuma waye dashi ku yanzu kuna nufin ba ku san dashi ba Allah ya san dashi amma dai faɗa mana shi waye shi wannan dashi na turan ku dakata yanzu akan abinci kuke wannan abun malam ba dole mu wawa ba kasar ta mu duk mun shiga wani hali ga dan kauyen nan namu ba ma samun ci gaba yake ce ba shi wa gaban ne a kasar ta mu dole ga muna wannan abin nan au haka ne ku digan ku miki kakku da mu yan ci gaba zai zo cikin wannan kauyen naku kuna da katin zabe kwarai ranka dade muna kuka da katin zabe kakkara nawa muna zabe ranka dade gaba ɗaya rayuwa ba sauyi sai mu kama ranka dade amma kowa ya ne mana san zuciya mu kan maka da katin zabe inda katin zabe ne ranka dade tunda kuna da katin zabe matsalar ku ta warke tunda kuna da katin zabe kaga malami ka kai malami gwiwarta kake ci cewa wai mu matsalar ku ta warke me matsalar me kwarin gwiwa ka ranka dade kwarin gwiwa ta shi zaɓi honorable Kabir Hassan dashi wa an zo gurin mutumin da nake gaya muku honorable Kabir Hassan dashi shi na ce muku ku zaɓe shi matsalar mu za ta warware ka ce wannan Allah da kai ba mu kyautar mota kenan da gudu ma za a inganta ilimin ƙauyukan za a yi muku makaranta da kayan duk abin da kuke bukata to yanzu ba burin na kawo muku kewawa ba to in dai kuka zaɓi honorable Kabir Hassan dashi ya ci zaɓe mun muku alƙawari har shinkafa da makaranta nan gaba kaji za ku ringa ci ai dade tunda ka zo mana da wannan maganar alkhairi wannan Kabir Hassan da din za mu je mu bai ƙuri'un mu kai ni ba koyon wa bai zuba kuma ba ka da jama'a ranka da ba ka baka to ba wannan dai ba za mu za mu da kana a ƙasa ba ka dauke ka har ina zaka hawo mota ai ranka da mu ci gaba ka zo mana da yi wannan Kabir Hassan da mu sai mun bai ƙuri'un mu duk karkaran nan ƙauyen namu kowa sai dan gora mai ƙuri'arsa Allah ta ma ranka ya dade kai yawa Allah ta ya maka